yadda Hausawa kan yi wa Dantsako kirari inda suke cewa Dantsako samu ka Dangi, a inda a wani lokaci sukan ce ba samun abin duniyar Dantsako ba inda za a zauna a ci. Wata rana a can wajen kasashen gabas an yi wani attajiri a wani ƙauye wanda wani bera ya sace masa wani ɗan ƙaramin sisin zinare. Aka yi neman duniyan nan aka gaji, sai can ya hangi wani bera ya fito daga wani sako a ɗakin ya shiga wani lungu, sai attajirin nan ya yi zargin cewa mai yiwa beran nan ne ya sace zinaren nan ya kai raminsa. Sai yasa aka kirawo masa wani mafarauci wanda ya saba da shiga daji domin ya sami dabarar da zai yi ya kama ya kashe masa beran nan ya fede shi ya fito masa da zinaransa. Ko da mafarauci ya zo sai ya barbada wani garin magani a jikin waɗansu ƙosai guda uku, ya gutsutsura su ƙanana-ƙanana ya warwatsa su a ƙofar ɗakin, ya ce kowa ya bar gurin zuwa ɗan wani lokaci. Can sai mafaraucin nan ya dawo ya kira attajirin nan da dukkan iyalinsa domin a je a duba kofar ɗakin. Ko da suka je sai suka tarar da garken beraye masu yawa sun taru a guri guda sun kasa barin gurin. Sai mafaraucin nan ya dubi wani bera da ya koma can gefe shi kadai, ya sa kulki ya buge shi ya fede. Abun mamaki sai ga sisin zinare a cikin beran nan. Sai attajirin nan da iyalinsa suka yi ta mamakin yadda aka yi mafaraucin nan ya gane beran da ya haɗiye zinaren, inda suka tambaye shi yadda ya gane. Sai mafarauci ya ce musu ai wannan abu ne mai sauki, domin sau da yawa idan wasu mutane ko dabbobi suka yi samu ko arziki zaka ga sun keɓe kansu waje ɗaya ba ruwansu da sauran al'umma. To jama'a, kun ji yadda samu ko arziki suke wajen canza ɗabi'un mutane ko bayyana ainihin ɗabi'unsu da ba a san su da su ba. Don haka a yi taka tsantsan don Allah yi wa mutum arziki ko buɗi saboda kiyaye shaida maras kyawu. Da fatan Allah Ubangiji ya azurta mu ya ba mu ikon kyautatawa kawunanmu da iyali da 'yan uwa da abokan arziki. Amin suma amin.